yarda da abota soyayya, an shudu da juna ta sanayya, gorin asali ko jayayya, ba gaba an daina kiyayya, ra'ayya zo daya an shirya, turawan mulki sun tashi, mun kakkabe hannu ba bashi, su ne Afirka muke kishi, haɗa kai ne yau mai kaushe shi, an sami haɗaɗɗen harsashi. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, saura a Mozambique da Angola, da Gini sun saura cikin wahala, haɗa kai ne babban bulala, wallahi da zaran mun tsala, duka sauran za ka ga sun lula, saura kuma me ya rage malam, haɗa kai a Afirka wajen ni kam, sai an so juna an yi na'am, sai han haɗa kai ya tsaya malam, kan ƙauna ya tsayu baki shi, daga baya abota zai bi shi, daga zaran ga abu ya tashi, an shawarta bisa kaushe shi, ko a tsaya kan samu shi, haɗa kai ne babban harsashi, haɗa kai kenan ya wakana, domin kwa abota ya zauna, daga nan yanci zai amfana, a ji daɗi sannan ai murna, haɗa kai ba taro ne ba kawai, ba cacar baki ne ba kaɗai, kowaye ya yi ta faɗan saurai, kan an watse taron da dasai, ya mace kurmu domin barai. Haɗa kai ba wai haɗa baki ba, ai zambo ko ai cuta ba, da wulakantar da mutane ba, ko zalunci da fashin kai ba, yanci bai yarda da wannan ba, dukkan fitina daga jahilci, take tushe kauna ta lalace, shi ke jawo a yi zalunci, da matsawa gun karban hanci, duka ba wannan a cikin yanci. Kyamar juna da yawan gore, a Afirka akwai su tsibi tare, da kwafar zuci da yawan fahari, da muke gasanmu da inkare, a cikin haɗa kai su ne sharri. Allah shi ne ya ni'imta, Afirka ƙasar mu dukanninta, muka wofanta muka lalata, da jikin goshi muka ‘ya'yanta. Ya za mu yanzu mu more ta, sai kan ba masu munafunci da waɗanda suke nukurar yanci, ra'ayinmu ya zo ba bambanci, mu fahimta mu face wajen face, da mu more Afirka ƙasar yanci, kwaɗayi ke ta da wulakanci, shi ke shin ƙarfin adalci, da siyasan nan na fakiranci, ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin yanci, mai wannan hali yau shi ne hadari a gane, komai ya faɗa mana ƙarya ne, don mun san logar zambo ne, mai yin wannan la'ananne ne, ba masu siyasar maula ba, makiya yanci dillalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba zai wani karko ba, yanci kuma bai dada komai ba, mulkin kai ba son kai ne ba, ba miƙe kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roƙo da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci, wallahi idan ba san juna, haɗa kai da wuya kaga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina. Fitina barci take ba ta fita, Allah wadaran mai tado ta, da waɗanda suke da jawo ta, hakanan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashinta, ya bi yau aka lazimta,
a Afirka na farko ‘ya'yanta, dauloli idun na ƙasashenta, sannan haɗa kai na mutanenta, kan an san wannan an huta. Yau ga wasu nan suke nukura, don mun san ‘yanci mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara, haɗa gulma tsakani don akara, ko oho gama kuwa sun dara. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, zamanmu da ku da ya ƙare, daiman da ku zanmu da zin dage su ga mun dare. Kan kaji faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, don sun ga haƙiƙan sun tashi, haɗa kanmu suke daɗa kishin shi, komai kuwa sayi su bace shi. Da waɗansu suke hada magwiwa, Afirka akwai wasu ‘yan yunwa da suke karɓo kurɗi da yawa, rikici duka suke jawowa, kuma tashi hana su da gaggawa. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, da mun haɗa kanmu Afirka duka, ba ka jin ƙyar wani yayi haka. Sai mun so juna ba shakka, sannan mu fice wannan halaka, da rashin haɗa kanmu ya zo da haka. Afirka mutum ne ‘yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki miji ko na mace. Harkan ba ya zan furra, daga lotan nan ne zai fara, amfanin kansa yana shikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara, koji ko ke nasa samura, ya zamanto da ne mai himma, bisa sabgar kyautata al'umma, kan an haka ba sauran hamma, talakawa ba wani mai rama, ba sake zama a cikin tsumma. Duka da an so shi ya inganta, ƙasa ta tarar da waɗansunta, za su yi sha'awa su ziyarce ta, da kafarsu su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta. Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka. Kowa ya gani zai zage ka, lallai ne zurfafa hannunka a cikin ramin aljihunka, ka fitar da kuɗi kuma mai tsoka, mankudai don aikin talaka, kan kai wannan ba maikinka. Da faɗawa zabura kai aiki, nan ne aka san mutumin kirki, mabucin adalcin mulki, kuma ba mai ce makacin kalki, mai zalunci ya shige daki. Allah, ya Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, a ƙasa duka mai mulkin kanta, an so a tarar da mutanenta, ƙosassu babu tsiraraita, da rashin aiki daga labaita, ko yawon banza ko sata, a ƙasa duka kan ba tarbiyya, ba ci gaba sai ta tsaya baya, sai girman kai kaya, da kwafa da rashin tuna can baya. Dan ƙauye ya shiga alkarya, ga riga na ɗiban hakki, ga kantar dauɗa bawanki, sai ya hango mai alkaki, ya kira ya saya ya ciye tanki, gagon sai ya ji yana haiki. Ni garba ina tausan kanmu, ba ma fatawar neman samu, sai zara ido a wajen damu, me ya ƙi ta biɗar ilmu, shi ne manufar mulkin kanmu. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, ilimi babban abu ne gunmu, shi zai kankan ya mutuncinmu, a ƙasa shi ne akasin zulmu, da yake buɗe ƙofar samu, da wuya ka ji ga wasu sun fi mu, ga mulkin kai an kakkarɓa, a Afirka kaɗan mu kaɗan saba, kowa da abin da ya zazzafa, na waɗansu abin har ya zo ba, da ya ja masu jar wahala da shi ba.
laberi ya kone na ganta su ne farko suka ‘ya'yanta da ta ɗauna wuyin rike ‘ya'yanta ta san wahalar da ta fuskanta Allah ya taya ta riƙon kanta Isiyofiya tuntuni sarki ne sarkin nan ko shahararre ne sha'anin mulki gogagge ne mai yin fara'a da mutane ne a Afirka salasa aboki ne mulkin da ya karɓa sai kwature da turawa sun tattare yanzu ba saura sun tsere sai daidai wanda ya tsatsare Allah ya taya su zaman tare Gold Coast ta samu sai murna a ƙasar da ake cewa Ghana ku rike mulkin kuku amfana da aminci himma da lumana kan an haka yanci ya zauna sarari yawan sarka sun yaye a cikin himmar Mr. Magaye dukkan jama'a kuma yaye turawan mulki sun janye kuma ba fitina ba tawaye Senegal kasa mai albarka su ma duka sun kwance sarka da jalof da walof yau sun farka daga barci yanzu ba shakka duka kowa na barka cewar mishiyar mukutar dada Mauritania yanzu ba abda tantattu ne ni na shaida sun ɗau mulkin kai ba zubda jini a ƙasar su abin goda Algeria yau da jikin goshi sun sairin jaye da faranshi turawan mulki sun tashi wuta duka ta mutu sai gaushi gambella mu taru mu gaishe shi mu gusa mu ga mashal burji ba mai himma bai iya wargi ba ya san yanci tun ba yau ba Tunis ya'ya ne sun ci gaba ga aiki da man sun saba mu gusa mu ga daular Libya horarru ne na Italiya sarki mai kyakkyawar niyya komai aka ce mashi za shi iya domin kuwa ba shi abin kunya mai biza don mu ziyarci Masar ta ra'isu Jamal Abdul Nasir ya ɗau mulkin kai babu natir komai aka ce marasa shi idar da wuya kaji an ce ya wahalar mu shige jirgi mu ga Sudani sun ɗau mulki fanni Ibrahim mai aiki da sani mun sami abokai ihwani da aminci tun tsohon karni ta Sahara za mu bi sai Chadi sun ɗau yancin su gwanin daɗi ba garni abokai na nishadi tambal bai na bisa kan sirri mutumin kirki bai ya fadi mu biya ta Kano mu shige Naija sun ɗau mulkin kai ba wani ja in ja dan sun kawo hijja don dore mutum ne mai daraja hamani aboki afuwaja daga nan mu ziyarci a fabolta su ma can sun ‘ya'yanta musa yau sun sabunta more mai san sa a waga dugu jirgi za mu shiga mu ce fadar Abijan maga kofi ya banya yana yanga don ko baya da abin tsarga a ƙasar sadaba wasu ‘yan darga hau mota mu ce Mali sun ɗau ‘yanci babu jidali yanzu sun tashi bidar jali ga Madiba Keta yana amali wani kyakkyawa mai kyan hali mu haye jirgin sama sai Kamaru su ma ‘ya'ya ne a hararu mani imta ne a cikin hairu ga ahija nan ba alfaharu kuma ga ihsani ba sharru daga nan jirgin mu ya dirka ku sai santa Afirka mu sabsabko mu ga mulkin nan na dabidda ku a ƙasarsa da kansa suke iko ba kajin ga wani yayi soko